To fa, wata gaskiya ta bayyana game da abubuwan da ƙasar Amurka take ɓoyewa ko kuma in ce ta saba ɓoyewa. Kamar yadda na sha gaya muku a koda yaushe ƙasar Amurka takan ƙasar Amurka takan ɓoye faɗuwa ne ta bayyana nasara. Na riga na fahimci haka matuƙar fahimta. Shi yasa duk lokacin da na ga an wallafa wani labari nake ƙoƙarin bin diddiginsa domin in zaƙulo menene asalin haƙiƙanin abin da ya faru. Har lau dai game da ikirarin da ƙasar Amurka ta yi na cewa ta kai farmaki a kan ƙasar Iran, ta harba makami a Bandar Abbas, ta lalata Drone Control Center na Iran, sannan kuma ta ƙona wasu jirage, wanda daga bisani na bayyana muku cewa asali abin da ya faru shi ne jiragen dakon mai na ƙasar wanda suke da alaƙa da ƙasar Amurka kusan guda 4 ne suka kashe radar ɗinsu da GPS suna so su wuce ba tare da ƙasar Iran ta yi tracking ɗinsu ba. Wanda daga bisani ƙasar Iran ta gano waɗannan jirage ta yi tracking ɗinsu. Haka zalika da ta ba su umarni su koma suka ƙi komawa, wanda ta buɗe ma waɗannan jirage wuta. Wanda bayan ta buɗe ma waɗannan jirage wuta, waɗannan jirage ba shiri suka koma, shi ne daga bisani ƙasar Amurka ta kai wannan hari da take ikirari. Ta lalata Drone Control Center a Bandar Abbas, wanda ashe a nan take harin da ƙasar Iran ta kai, hari ne fa da ya yi ɓarna a Kuwait, wanda a wannan hari ta kai wani air base ɗin ƙasar Amurka ne da yake ƙasar Kuwait wanda ake kira Ali Al-Salim, wanda a wannan hari ƙasar Iran ta yi amfani da Fatah 110 ballistic missile ta kai wannan farmaki a sansanin sojin ƙasar Amurka da ke Kuwait, wanda wannan hari fa ashe ya yi ɓarna. Baya ga ɓarna da ya yi ta lalata abubuwan yaƙi na ƙasar Amurka, ashe ya faɗa ma har da kan sojojinta, sojoji da dama sun raunata. An dai ƙi bayyana asalin abin da ya faru da waɗannan sojoji, walau akwai waɗanda suka mutu ko babu, amma dai fa a ƙarshe duk da turjiya da ƙoƙarin ɓoye abubuwa, sai da suka haƙura suka bayyana cewa fa sojojin ƙasar Amurka sun raunata a wannan hari da suka kai, wanda su a nasu labari kawai sun ba da labarin sun kai farmaki Drone Control Center, sun lalata wannan Drone Control Center ɗin, sun ƙona wasu speedboat tare da sojojin ƙasar Iran. Amma duka waɗannan labarai ɓoyayyu ne, sai daga baki baya gaskiya take bayyana. Wato ma'ana an musu tit for tat. Dama ƙasar Iran ta riga ta bayyana masa duk fa abin da suke ƙoƙarin yi mata, ita ma a shirye take ta mai da martani ko ma fiye da haka, wanda wannan shi ne gaskiyar da ƙasar Amurka take ta ɓoyewa. Wato har lau dai ina ganin babu wani possibility na cewa ƙasar Amurka za ta iya nasara a wannan yaƙi, domin dukkan abin da take ƙoƙarin shiryawa ko take ƙoƙarin aikatawa, za ku ga cewa ita ma ƙasar Iran already ta shirya mai da martani kwatankwacin haka ko ma fiye da haka a cikin wannan yaƙi. A ƙarshe dai wata gaskiyar ta ƙara bayyana karo na biyu, duka dai a cikin wannan bidiyo. Wato gaskiyar da ta ƙara bayyana shi ne karon farko shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da bakinsa ya bayyana cewa ya amince fa tun da fari wannan yaƙi ma'ana kuskure ne. Wato tun asali ƙasar Amurka bai kamata ta afka ma ƙasar Iran da yaƙi ba, haka zalika a baya ma bai kamata ta afka ma ƙasar Iraki da yaƙi ba. Babbar magana kenan. Wato dole ƙanwar naƙi wuya kenan. Wato shugaban ƙasar Amurka fa ya shiga cikin ruɗani da chaos, wanda ina ganin shi a tarihin siyasarsa ma bai taɓa gani ba, dama ai bai daɗe a cikin siyasar ba. To ina ganin dai tun da ya hau kan karagar mulki yake ta abubuwansa, ga shi nan dai duniya na ƙara tana cara ana cewa bari yana ina, ai ba zai bari ba. To wannan karon fa ya kawo kansa inda ya kasa tserewa. Ya shiga wani yanayi da kansa a yanzu ya admitting cewa wannan yaƙi fa tun da fari kuskure ne, bai kamata ƙasar Amurka ta afka ma ƙasar Iran da yaƙi ba, ya kamata a yi shi ta hanyar diplomacy ne. To ai wannan shi ne rikicin da aka yi ta yi a baya, aka yi ta koran ma'aikata, janarori har da shugaban Navy, wasu suka rinƙa resigning suna barin kujerun mulkinsu a ƙasar Amurka. 'Yan majalisu suna zuwa suna kira suna tambaya, wai me kuke so ku cimma a wannan yaƙi? Menene muradanku? Menene plan ɗinku gabaki ɗaya a ƙarƙashin ƙasa? An sani cewa dukkan wata babbar ƙasa da ta kai girman ƙasar Amurka, idan za ta yi yaƙi tana da wani dalili da take tafiya a kan wannan yaƙi da take so ta cimmawa, wanda already komai a tsare ake fara shi. Da escape do duka dai ana shiryawa kafin a shiga ire-iren waɗannan yaƙuna. Amma tun farko ake cewa ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙi babu gaira babu dalili, babu shiryayyen tsari.
Misali yaƙin da ake yi a Ukraine, kowa ya san me yasa ƙasar Ukraine Rasha ta shiga Ukraine. An sani ta shiga ne ta dakatar da ƙasar Ukraine daga shiga ƙungiyar NATO ko ta halin ƙaƙa. Wannan shi ne plan ɗin ƙasar Rasha a ƙasar Ukraine. Amma menene plan ɗin ƙasar Amurka a ƙasar Iran? Yana da bambanci. Asali ba yaƙin ƙasar Amurka ba ne, yaƙi ne na ƙasar Yahudu. Ita duka muradan ƙasar Amurka a kan ƙasar Iran babu inda suke da saɓani, sai dai abin da ake so a cimmawa a yaƙin muradu ne wanda ita Yahudu ne ta gindaya. Misali, tataccen uranium da ƙasar Iran take sarrafa shi already yana 60% ne, wanda aka bayyana cewa sai ya kai 90% sannan zai iya ƙirƙirar makamin nukiliya. Ƙasar Iran ta dakatar da shi a 60%, ba ta ci gaba da haɓaka shi ba. Sannan kuma tun kafin wannan lokaci akwai yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran tun a lokacin mulkin Barack Obama, da aka ba su 'yanci da damar su ci gaba da wannan aiki a dokance, ba wai ya saɓa ma dokoki ba ne. Sannan kuma akwai hukumomi na IAEA da suke sanya ido a kan dama a ƙasashe waɗanda ba a so su mallaki makaman nukiliya, kuma ana duba matakin tataccen uranium ɗinsu, shin sun wuce ƙa'ida ko ba su wuce ƙa'ida ba. Idan sun wuce ƙa'ida, wannan ma'aikata ta IAEA za ta bayyana cewa ga abin da yake faruwa a dakatar da su cikin gaggawa. To duka ƙasar Iran fa babu haka. Sannan kuma a yarjejeniyar da aka yi da ƙasar Amurka, dama Iran ta ce ita peaceful program na nukiliya take yi, ba wai na ƙoƙarin mallakar makaman nukiliya ba, wanda ita kuma ƙasar Yahudu hankalinta bai kwanta da haka ba, ta zugo shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, aka zo wai wannan 60% ɗin ma sai an tarwatsa shi gabaki ɗaya, an dawo zero. Sannan wannan muradai ne kawai waɗanda su mallakin ƙasar Yahudu ne. Amma mafi akasarin ita ƙasar Amurka a ɓangarenta, kamar yadda na gaya muku, yarjejeniya ce ma tun da fari aka yi ta tsakanin Iran da Amurka ƙarƙashin shugaban ƙasar Amurka Barack Obama, wanda babu wata matsala a wannan yarjejeniya. Kuma a yanzu haka a mafi akasarin tattaunawar da ake yi, ƙasar Iran ta riga ta yi bayanai da dama waɗanda suka kama hankalin ƙasar Amurka, kuma ƙasar Amurka tana jin cewa ya kamata in dai bisa waɗannan dalilai ne, to babu laifi a yi sulhu, abubuwa su daidaita. Amma ita a ɓangaren ƙasar Yahudu, ina lamarin nata ba haka yake ba. Wai ita muradanta shi ne fa sai an raba Iran da wannan tataccen uranium ɗin a cikin ƙasarta, ko ta dilution ɗin shi da kanta, wanda shi ne jan layin da ƙasar Iran ta ce fa wallahi ba zai yiwu ba. Da maganar ma da ake yi na cewa a fitar da shi daga cikin ƙasar Iran a kai shi wata ƙasa, an daina shi. Magana a dilution ɗin shi a cikin ƙasar, babu wannan maganar. Wannan ma wani jan layi ne, wanda wannan shi ne rigimar da ake ci gaba da fafatawa yanzu. Ƙasar Amurka ta rasa gane ma to ita yanzu me za ta yi. In dai a ɓangaren buƙatar ta ne, na gaya muku already ƙasar Iran dama ba ta da matsala da wannan buƙatar. Buƙatar ƙasar Yahudu ne. To ƙasar Iran ta ce a wannan ɓangare jan layi ne. Idan yaƙi za a ci gaba da yi, ƙasar Amurka babu nasara a cikin wannan yaƙi. Wanda ta gwada babu nasara, ta gwada barazana babu nasara, ta gwada dukkan wasu hanyoyi da za ta yi amfani da su, babu wata nasara. A bidiyon da na yi tsakanin jiya da shekaran jiya, na gaya muku shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga White House control room, ya ce ana nan ana tattaunawa, zai faɗi last option ɗin shi, last final decision ɗin shi a kan wannan yaƙi. Yanzu ana maganar kusan tsawon awa 24 kenan shugaban ƙasar Amurka bai fito bai yi wani bayani a kan cikakkiyar matsayinsa game da menene final decision a wannan yaƙi ba, da ake ci gaba da gwabzawa tsakaninsa da ƙasar Iran, wanda ya ce bayan fitowarsa ne zai faɗa ma duniya haƙiƙanin matsayin ƙasar Amurka da kuma halin da ake ciki, da matakin da suka yanke za su ɗauka, sulhu ne ko ci gaba da yaƙi, ko kuma bin wata hanya ne na kawo ƙarshen wannan takaddama. Haka zalika, bayan ƙasar Iran ta ɗage takunkumin da ta sa wa al'ummar ƙasarta na blocking ɗin intanet, wato wanda ta yi hakan ne domin taƙaita fitar da bayanan sirri, ko kuma ba da bayanai game da jami'anta, wanda aka ga a lokacin da aka fara wannan yaƙi, an bayyana cewa mafi akasari da bayanai na intanet da wayoyin hannu aka ringa amfani, ana bayyana sirrikan ƙasar Iran da location da ake kai hari, da inda jami'o'inta suke, ana kai musu farmaki, wanda tun fara wannan yaƙi ƙasar Iran ta ɗauki matakin blocking ɗin intanet a cikin wannan ƙasa, wanda hakan ya matuƙar taimakawa ya kuma dakatar da ire-iren waɗannan abubuwa, da kuma jami'an leƙen asiri da suke kai kawo suna ba da bayanai, wanda hakan duka ya gagare su.
Sai dai kwatsam abin mamaki bayan buɗe intanet ɗin an ga bidiyoyi suna ta circulating suna ta yawo a kafafen sada zumunta cewa fa al'ummar ƙasar Iran sun ci gaba da zanga-zanga na neman regime change, wato suna buƙata a canza wannan gwamnati, wanda kowa ya riga ya sani wannan wani shiryayyen lamari ne bayan an gaza cin nasara a fannin yaƙi. Wato ma'ana duka hanyoyin da aka bi an kasa yin nasara, yanzu kuma ake so a ƙara amfani da wani system na daban wanda za a kawo wani chaos a cikin ƙasar Iran da zai tada rikici da hatsaniya, wanda hakan zai zo ya ƙara ba wa abokanan hamayyar ƙasar Iran damar shigowa su ƙaddamar da abin da suke so su cimmawa. Wato ma'ana ƙasar Iran tana fama da matsaltsalu na spies na 'yan leƙen asiri da yawa a cikin ƙasarta, waɗanda tun farkon fara wannan yaƙi ake taƙaddama ake kai kawo a kan matsaltsalu irin waɗannan, wanda aka ce hatta shi kanshi shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei sai da aka ɗauki matakin killace shi a wurin da ba a amfani da kowane irin intanet, hatta saƙonni ba a aikawa ta intanet, sai dai dukkan wani jami'i da yake buƙatar ya gan shi inda akwai yiwuwar possibility ɗin dole sai ya gan shi ɗin, ya gan shi direct su yi magana one in one. Saboda da zarar ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu sun gano location da yake, za su fara shirya wani conspiracy shi ma na hallaka shi ko wani abu makamancin haka. To yanzu haka dai bidiyoyi suna ta yawo a kafafen sada zumunta na cewa al'ummar ƙasar Iran wai sun fara zanga-zanga, sun gaji da wannan yaƙi, suna neman regime change, wanda kowa ya riga ya sani wannan labari ba gaskiya ba ne. Waɗannan mutane shirya su aka yi domin su kawo wani chaos da za a yi amfani da wannan chaos ɗin, tunda yaƙi ya gagara ta waje, to bari a yi amfani da yaƙin cikin gida. Idan yaƙi ya kacame aka ci gaba da kashe-kashe, jami'an ƙasar Iran suka mai da hankali gurin tackling ɗin irin waɗannan crisis ɗin, so kuma sai su biyo ta wata hanya su wargaza ƙasar, wanda shi ne ta iya yiwuwa maybe last option ɗinsu da suke ƙoƙarin yin amfani da shi bayan sun gaza cimma kowace irin nasara, wanda shi yasa maybe aka ga shi kanshi hatta sulhun ana ta jan shi ta nan, a tale shi ta nan, idan aka yi ƙoƙarin daidaitawa ta nan ya lalace ta nan. Kun san mutanen nan fa makircinsu ya wuce duk yanda ba kwa tsammani. Idan kai ƙaramin mayaƙi ne ko ƙaramin jarumi ne ba za ka iya kai labari a hannunsa ba. Suna da tarakuna sama da 1000 da suke ɗana wa mutum. Wallahi ko da an gama yaƙin nan an daidaita an daina yaƙin kwata-kwata, ba fa za su haƙura ba, sai sun ci gaba da shirya wasu abubuwa a ƙarƙashin ƙasa da sai sun wargaza wannan ƙasa. Idan kana so ka kai labari ka zama very powerful, ka zama ta yadda ko ta wace hanya ko wace kusurwa suka ɓullo maka, kana da yadda za ka kai maganin su, shi ne kaɗai za ka iya zama lafiya a faɗin duniyar nan. Amma in dai ba jajirtacce ba ne kai, ina ba za ka kai labari ba. Kana tsaka da kara duka ta kai za su kawo maka ta ƙafa, kana kara duka ta gaba za su kawo maka ta baya. Ba za fa su haƙura ba, sun ta neman hanyoyi kenan kowace irin hanya a faɗin duniya, su fa ala lallai sai an ce sun yi nasara. Idan ba su yi nasarar nan ba su fa sun kunyata, hankalinsu ba zai kwanta ba. To wannan dai shi ne a halin da ake ciki a yanzu. Ana ƙoƙarin ci gaba da mobilizing ɗin mutane, wasu biyan su ake yi, wasu ma ba 'yan ƙasar ba ne za su zo su jame da 'yan ƙasa, a ci gaba da tada chaos, ana ƙone-ƙone, a hargitsa ƙasa, ta haka kuma su kuma miyagun sai su biyo ta baya su afka musu domin neman nasara. Amma dai ina da tabbaci yadda na fahimci ƙasar Iran fa jajirtattun mutane ne, kowane irin ƙalubale a wannan yaƙi sun shirya masa. Nasara abu ne mai kamar wahala, domin za a iya nasara a kansu ni ina ganin tuntuni da an yi, domin abubuwan da suka faru a yaƙin nan idan aka zo ana bayyana maka su ɗaya bayan ɗaya za ka sha mamakin ya aka yi ƙasar Iran ta tsallake su. Wannan dai a taƙaice shi ne halin da ake ciki. Wannan shi ne maybe last option da ƙasar Iran Amurka take so ta yi amfani da shi idan babu nasara, sai kuma ƙila ta janye gabaki ɗaya daga wannan yaƙi. Za mu zuba idanu mu gani me wannan zanga-zanga take nufi, me waɗannan mutane suke nufi, shin wace hanya ƙasar Iran za ta bi domin tackling ɗinsu, domin kada su haifar da wasu fitintunu waɗanda za su iya zama dalilin rushewa ko kuma faɗan cikin gida a cikin ƙasar. A nan zan dakata sai a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.